kuma kallonsa ta yi da idanuwanta wanda suke jike jagab da hawaye. Ganin bai tanka mata ba ya sanya ta wucewa ciki kamar yadda ya bukata. Tana shiga ta watsar da tarkacen hannunta a kan katifa, ta kuma cire ɗan kwalinta da ta ɓata lokaci wajen ɗaura shi ta jefar da shi a ƙasa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. To suka haɗa baki wajen amsawa, shi dai Aliyu bai tofa ba kuma ba za ka taɓa iya karantar yanayin da ke kan fuskar shi ba. Ya ji daɗi bai ji ba, babu wanda zai iya ganewa. Bayan ya gama abin da yake ya fice daga falon hannayensa sanye a cikin aljihun shi ba tare da ya ce wa kowa komai ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 11. A tamfar Cote d'Ivoire ce a jikinta light brown. Ɗinkin doguwar riga wadda daga sama ta matse ta daga ƙasa kuma ta ɗan buɗe. Hannun rigar shi ma dogo ne wanda ya buɗe daga wajen hannu. Kamar dai yanda ta saba ɗaurin ɗan kwalin ture ka gatsiya ta yi. Gyalanta siriri kofi kalo wanda ta sagale a kafaɗarta. Takardunta da ke ajiye a kan danin ta tattara ta kwashe haɗe da rungume su. Lokaci guda kuma ta sanya takalminta mai matsakaicin tudu su ma kofi kala. Da sauri-sauri ta ɗauki jakarta mai doguwar igiya ita ma kofi kala ta sakala. Tana ƙoƙarin manna gilashinta na idanu wanda yake da baƙin hannu. Amma ƙwayar gilashin ta kasance fara ce tas wanda har ana iya kallo ƙwayar idanunta. A daidai lokacin ne mama ta fito. Wai kin karya ne? Mama ta yi mata tambayar haɗe da kallanta. Ban karya ba mama, na makara ne, wallahi bacci ne ya ɗauke ni. Kamar za ta kuka take maganar, lokaci ɗaya kuma tana gyara zaman gilashin. Amma ya kamata ki ci abinci, kin san za ki fita da wuri kuma to me yasa kika koma bacci? Tsautsayi da ƙaddara ne ya sa ni na koma bacci. 10 AM muke da lakca, duba ki gafa yanzu har ƙarfe 9:30. Wallahi na san ko kafin na fita daga cikin unguwar nan gomar za ta iya yi. To ki tafi mana, kin zauna nan kamar ni ce zan kai ki makarantar. Cewar mama ta faɗa tana kallon Bilkisu wadda kaɗan take jira ta yi kuka. Da sassarfa ta nufi ƙofar gidan ganin mama ta koma bedroom. Daidai lokacin kuma Aliyu ya turo ƙofar zai shigo, sai kuwa ya buga mata ƙofar a goshi. A daidai lokacin takardun hannunta suka watse ƙasa. Da sauri ta kai hannunta kan goshin don kuwa bugun ya shige ta sosai. Har sai da komai nata ya tsaya cak na ɗan wucin gadi. Kafin daga bisani ta dawo hayyacinta. Ta tsaya ta zuba masa idanu, tsaye yake cak yana kallonta hannunsa riƙe da handil ɗin ƙofar. Da fuskar da ta kasa fassara yanayin da ke kanta, wato haushinta ko kuma tausayinta. Ta shiga murza goshinta a hankali saboda tsabar azabar da take ji, lokaci ɗaya kuma ta shiga tsince tarkacenta da suka zube a ƙasa. A hankali ta raɓe ta gefen shi ta wuce ba tare da ta ce mishi komai ba. Zonan ya faɗa yana kallonta a daidai lokacin da take sauke ƙafafuwanta daga dandamalin ƙofar gidan. Dawowa baya ta yi ba tare da ta kalle shi ba ta ce masa gani. Ina za ki je haka? School, je ki sanya hijabi, kar ki sake fita da gyale. Rai a ɓace ta ɗago tare da jefa ƙwayar idanunta a cikin tashi. Wani ƙululin abu ta ji ya taso ya tsaya mata a maƙogwaranta. Ga mari kuma ga tsinka jaka da wanne za ta ji. Ga shi ba ta karya ba, ga kuma latti da ta yi, ga buga mata ƙofa da ya yi. Ga watsar mata da takardunta da ya yi, sannan kuma yanzu yana ce mata wai ta je ta sanya hijabi. Shin wai ina ruwan shi ma? Me yana shi a ciki da har yake takura mata? Nan da nan hawaye suka soma zuba a kan fuskarta. Idanuwansa ya ɗauke mayar da su wani ɓangaren, ya yi maganar haɗe da kallonta. Kuma kallonsa ta yi da idanuwanta wanda suke jiƙe jagab da hawaye.
Ganin bai tanka mata ba ya sanya ta wucewa ciki kamar yadda ya bukata. Tana shiga ta watsar da tarkacen hannunta a kan katifa. Ta kuma cire ɗan kwalinta da ta ɓata lokaci wajen ɗaura shi ta jefar da shi a ƙasa. Lokaci guda kuma ta faɗa a kan katifar tana kuka. An fasa zuwa makarantar ma, ba zan je ba, ta faɗa cikin muryar kuka tare da duba agogon wayarta ƙarfe 9:45 na safe a wannan lokaci. Jin shiru bata fito bane ya sanya shi bin bayanta, ƙofar ɗakin a buɗe a wannan lokaci. Dalilin da ya sanya shi shiga kenan kai tsaye. Kwance take rubda ciki ta rungume fulo tana ta rasgar kukanta, ga kuma kaya duk da ta yi watsi da su a cikin ɗakin. Har da kayan da suke kan miro duk ta watso da su ya zuwa ƙasa. Tsayawa ya yi ya zuba mata idanu yana kallonta cike da mamakinta. Yanda take canjawa kamar hawainiya yana matuƙar bashi mamaki. Yanzu me abin kuka a nan daga cewa ta sanya hijabi? Ci gaba da kallonta yadda take bubbuga kafa daga kwancen tana ci gaba da faɗin. An fasa zuwa lakca ɗin ma, ba za a je lakca ɗin ba. Har yanzu cikin muryar kuka irin an kai mutum ƙarshe wajen ɓacin rai take magana. Ji ta yi a jikinta kamar mutum yana kallonta, don haka da sauri ta ɗago kanta daga kwancen da take. Ganin shi a tsaye a kanta ya sanya ta fara kame-kame. Ɗan kwalinta ta janyo da sauri ta ɗaura sannan ta tashi zaune ta zauna sosai a tsakiyar katifar tata. Ta fara wasa da yatsunta ta rasa a wane yanayi take ciki. Shin kunya ce take ji ko kuwa dai haushinsa take ji, amma dai duk ji take yi wani gingirin. Ɗauko hijabi ki fito, ni fa na fasa zuwa makarantar, ta yi maganar cikin zumbura baki. Ba ta so ta kalle shi don haka ta yi ƙasa da idanta, amma dai yadda take jin idanuwan shi na yawo a kanta dole ya sa ta ɗago da idanunta ta kuma kallon shi. Da sauri ta janye idanuwan nata daga cikin nashi tare da sunkuyar da kanta tana faɗin, ni fa na yi latti ne. Jin bai amsa mata ba ya sanya ta sake ɗago da kan nata ta kalle shi. Kamar ɗazu da sauri ta sake yin ƙasa da nata idanun. Dama ai lakcar ƙarfe 10 ne, yanzu kuma 10 ta yi, shi yasa na ce bari na haƙura. Ta ƙarasa maganar tana satar kallon shi. Ganin ba shi da niyyar magana sannan kuma ya kafe ta da idanu, ya sanya ta miƙewa tare da buɗewa drop ɗinsu ta ɗauko hijabi mai hannu kofi kala. Ta sanya har ƙasa ya zo mata. Ta shiga tattare tarkacen da ta watsar tana zubawa a cikin jakar lakca ɗinta. Duk yana tsaye yana kallonta har sai da ta tattare komai da ta zubar a ƙasa ta mayar da shi gurin da yake. Kafin daga bisani ta ɗago tana kallon shi tare da zuba masa idanu. Na gama ta faɗa. Juyawa ya fita ita kuma ta bi bayan shi. Cike da mamaki mama da ke goge kujerar danin ta bi su da kallo. Domin ita mama san bata san ma suna cikin gidan ba don a nata tunanin ta ɗauka tuni ma Bilkisu ta tsufa a makaranta. Yanda ba su yi mata magana ba haka ita ma ta share su ta yi tamkar bata gansu ba ta ci gaba da aikinta. A ƙafa suka taka har bakin hanya tana gaba yana binta a baya. Tafiya ce 'yar shiru-shiru, ita dai Bilkisu zumbar baki kawai take. Shi kuma bai san ma abin da take ba har ya tare mata drop ɗin mashin, ya biya kuɗin bai yarda sun haɗa idanu ba. Sai da ya ga sun hau hanya sannan ya juyo ya dawo gida. A cikin nafef ɗin kuwa Bilkisu faɗi take yi a cikin zuciyarta, wannan mutumin ɗan rainin hankali ne, kenan ba ma a motar shi zai kai ni ba. Wannan mota sai ka ce ta tafiya aljanna daga shi sai shi, baya son ko taɓa motar a yi. Ta ƙarasa maganar haɗa da taɓe baki. Lokacin da ta isa lakcara na gabatar da lakca, don haka sai ta tsaya ta windo tana sauraron shi. Come in, lakcaran ya faɗa tare da kallonta. Duda ta kashe masa idanu da kyan fuskarta. Har ga Allah bai taɓa lura akwai halitta a cikin ajin ba. Duk da ɗaliban ba su da yawa a cikin ajin, lokaci guda ya ji zuciyarsa na harbawa game da ita. Duk da a cikin hijabi take amma fuskarta ta tona sirrin surar jikinta. A hankali Bilkisu ta taka ta shiga ya zuwa cikin hall ɗin. Takalminta ne ya dinga ba da wani sautin ƙara lokacin da take neman wurin zama. Saifullahi ya sauke ajiyar zuciya haɗe da gyara zaman gilashin da ke kan idanunsa.
sai yanzu ne ya sami natsuwa da ya ga shigowarta. Amma tun ɗazu zaune kawai yake kamar hoto, babu wani abu da yake ganewa. Zuciyarsa na can wajen tunanin menene abin da ya hana ta shigowa zuwa makaranta. Ni da zuciya ta bar fusga, raina ya zama kamar goga, kullum shan bugu kamar ganga, da na samu sanki a gare ni. Lokaci guda kuma ya shiga kallon lecturer wanda ya shigala da kallon Bilkisu lokacin da ta zo wucewa. Ita kuwa Bilkisu sam hankalinta akan Saifullahi yake. Ta so su haɗa idanu da shi, amma sam ya rufe idanunsa da baƙin gilashi. Ta shiga matsananciyar damuwa sakamakon rashin Saifullahin daga jiya zuwa yau kaɗai. Ga Jebi ma ya yi banza da ita tun jiya har yau bai sake kiranta ba. Duk da kira da kuma text ɗin da ta yi mishi tun jiya, amma shiru har yau bai kira ta ba. Sosai ya bata haushi, shi yasa ma ta tattara shi ta watsar da shi. 12 ne ma suka fito daga lecture ɗin, sannan kuma suka sake shiga ta 12 zuwa ƙarfe 1. Sosai ta so su haɗu da Sef ɗin bayan fitowarsu daga lakcarsu ta 12 kafin su shiga ta ƙarfe 1, amma sam ya ƙi yarda su haɗu. Ji take yi duk makarantar ma babu daɗi. Ji ma take yi tamkar ita kaɗai ce a cikin makarantar babu kowa. Lakca ɗin ma gaba ɗaya duk ta bi ta gundure ta. Babu wani abu da take iya ganewa a lakcar da suke yi. Hakan nan kawai take bin Yarima tana shan kiɗanta. Ƙarfe 2 na yamma suka sake shiga wata lakca ɗin inda suka fito ƙarfe 3:50 na yamma. A lokacin kuwa duk a gaje suke ga yunwa. Kowa ya riga ya yi yaushe. Bilkisu kuwa duk da ta ci awara da lemo, hakan bai hana mata ulcer ta tashi ba. Guri guda ta samu ta zauna sai aukin zubar da yawu take yi. Don ita idan ulcer ta tashi sai sanya ta zubar da yawu kamar mai yaron ciki. Wuri ta samu ta zauna tana jiran Sef ɗin ya fito daga hall ɗin. Kuma ta san ya ƙi fitowa ne saboda kar su haɗu. Yau haka yake ta wasa da hankalinta, ya ƙi yarda su haɗu sai dai su hangi juna daga nesa. Shi kaɗai ya sako yayin da ya naɗe hand out ɗinsa ya tura aljihun wandon jeans ɗinsa na baya. Tafiya yake yi irin ta matashin saurayi wanda yake ganiyar ƙuruciyar shi. Da sauri ya ja birki ganinta a gaban shi, hannu ta sanya haɗe da cire baƙin gilashin da ke kan fuskar shi. Ya ɗan yi murmushi tare da kawar da kan shi gefe. Yayata, wai shi a dole sai ya nuna mata babu komai. Shiru ta yi tana kuma ci gaba da kallon shi. Dan Allah ki daina kallona, wai me? Ya yi maganar tare da kanga tafikan hannunsa a kan fuskar shi kamar mai kare rana. Me ya sami idan nawa yau da baka so ina kallon ka da su? Tsoro suke bani, ya yi maganar tare da langabar da kan shi gefe. Ta ɗan yi murmushi tare da hararar shi, idanuwan nawa kuma? Kai ya ɗaga mata alamar kana fishi ko? Kai ya girgiza mata kafin ya ce, na san ka sosai ƙanina, ba ka ɓoye wani abu. I'm sorry please. Ta ƙarasa maganar kamar za ta fashe da kuka. Ya ɗan gyara tsayuwar shi tare da kai hannun shi kan goshinta da ya ɗan kumbura. Menene wannan? Ita ma hannun nata ta kai kan goshin nata tare da shafa gurin. Na bige ne, garin yaya, da ƙofa na bige. Ya miƙa mata hannu alamun ta bashi gilashinsa. Har yanzu fishi ko? No, ke fa yayata ce, ta yaya zan yi fishi da ke? Sef ta kira sunan shi da narkakkiyar murya kamar za ta yi kuka. Kallonta yake yi ba tare da ya ce komai ba. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Aishat ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 12. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sabirin Muhammad ke da kwamen na 2 a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 12. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hauwa Awal ke da kwamen na 3 a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 12. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sha'aibu Umar daga Jamhuriyar Nijar ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 12. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka.
Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna farin ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kan shafinmu na YouTube.